karshen so soyayya da ba rabewa. So sai ke zane jure duk sanani ba zane ya da ke ba zuciyata da taki na daure ko barci ban so ya raba ni da ke ba. So na da ke zane ba ke kulawa tsoratawa zan yi farauta san ba ne gyala kowa ne tsawa ai za a tarwatsewa zan yi farauta san ba ne gyala kowa ne tsawa ai za a tarwatsewa a kan kitawa karshen so soyayyar da ba a rabewa. Na san mu yadda na sha baya, na san ba zan sha ta yanzu ba. Na riga na kammala komai. Da zarar na dawo daga course ba abin da za a yi sai magana auren mu. Amma baka ce sati 3 za ka yi. Gaskiya sati 3 yayi sai dai mu tafi tare. Haba. Ake ma kin san kin faɗa ne saboda bayan da zan yi. Da yadda zan yi da ɗaukar ki zan yi mu tafi tare. Ni ma na faɗa ne dan in ga ya za ka yi. Kuma kin gani. Dama ne sai ina son ga miki wata magana. Ina so dan Allah dan Annabi ki rike min amana. Ki min alƙawarin ba wanda zaki aura sai ni. Na maka alƙawari babu wanda zan aura sai. Kuma kai ma kai min alƙawari ba wanda zaka aura sai ni. Na miki alƙawarin haka. In dai haka ne baki da matsala. Ni kuma na maka alƙawari zan zauna da kai har abada. Kuma babu wanda miji da zan saurara har ka je ka dawo. To in dai har kika yi min haka kin. Amma ka ba. Shikenan. Nagode. Okay. Daman na zo da wata tsaraba zan baki. Tsaraba kuma? Gashi. Shi ke latti, na gode. Bye bye. Karshen so soyayya da ba rabewa. Sai ke zane jure duk sanani ba zane ya da ke ba zuciyata da taki na daure ko barci ban so ya raba ni da ke. Shaniki za ka roƙa ni. Kamar kin san dama ke nake jira. Layi ne kawai ban dama na shirya zan fito na san kana waje. Ai layin naku ne shiru ba yara gaba ki da. To ga shirin na fito yanzu. To ya gida. Ai fita lafiya kwana biyu. Alhamdulillah ya gilashi kawai. Bai kyau ba? Ah, kyau kai. Nawa na sa maka da na san zai kyau. Gaskiya yayi. To na san dai kila wani wurin zaki sa kika fito ko da ma dai haka. An aike ni. Kana ka aike? Nan je can gidan kanwan babanmu. To idan ba da mu raka kin. To shikenan. Muje. Karshen so soyayya da ba rabewa.
kwa zo da ita ne. Ku ban ni kawai. Ni fa wallahi na gaji. Shi yasa na ce miki na mama hauna da baki. Ba akwai wata matsala ne? Ba matsala. Ya muna tafiya kawai zaka zo ka tare mu. Allah ba na kai mana shi. Kai wanda aka zo gurin ta ma bata magana ba sai kai saboda tsaba azarbabi da shishigi. Kaga malam, ni ba guri na domin ni ban san ka. Ni ma ban san ki ba. Kawai kin wuce na ga kin mu. Domin ni raban danga wata mace ta yi min kamar ki. Gaskiya na manta. So shi sa na ga barin zo gabatar da kai. Kaga malam barin ga maka. Ni ba irin shashashin macen da ka saba gani bace. Ka sake nemi shashashin mace wadda ta dace da kai ka je kai soyayya da ita. Amma ba ni ba. Wannan yarinyar da Allah waye san gidansu wannan yarinya? A ina take? Na san gidan su yarinyar nan can wajen gidan su Alhaji Sani. Ka san gidan? Na san gidan su. A nemo gidan. An gama oga. Kaga malam barin ga maka. Ni ba irin shashashin macen da ka saba gani bace. Ka sake nemi shashashin mace wadda ta dace da kai ka je kai soyayya da ita. Amma ba ni ba. Kai, tun da nake ba taɓa yin wata ƴa su dubu ƙwayar ido na ta gaya min haka ba. Amma lallai wannan yarinya zan yi maganin ta, sai na so ta don dole, kuma sai na aure ta don tilas. Kuma duk wanda ya nemi ya raba da ita zan ga bayansa kowa ya shi. Ƙarshen so. Ya kamata nuna mata ya nake. Ƙarshen so. Yes, mata, to ya aka yi ne? Ya me a ciki a labari? Labari tsala. Me kawo ka inda nake kuma? Yo me yake ka saurayi gurin budurwa banda abin ki haye zo gidansu kuma? A to abin da ke kawo shi ba sai ana son shi ke zuwa ba. Aure ne ya kani ni magana shigar da kaina kamar yadda ake. Ki me yasa ki irin wannan magana ne? Ya kamata a cikin fahimce ni in ba so me zai kani gurin ki? Aure? Eh. Amma Allah kamar yana mu hankali. Yanzu ni na makalan mata da zaka ce zaka aura? To ke ba mace bace? Namiji ce ke? Ya yake magana irin wannan? Ki kwantar da hankali ki bi ni kawai mu yi soyayya lafiya lau baki da wani problem. Na tsaya miki komai. Barin ga maka. Ko na rasa mijin aure, wallahi babu abin da zan ci ka. Aure? Allah ubangiji ya kyauta. Ke kin san me yake faɗa ko dan ana binki lallami kike ga mutane magana irin haka? Lallabi, in ka ga dama daga yau ka daina mana. Kin kusan waye ni? Wani yarinya baki san waye ni ba. Ya kamata nuna miki waye ni. Ki haƙuri, ita rayuwa dama haka take cike da jarabawa, kuma ina miki fatan insha Allah wannan jarabawan za ki ci shi da yaddan Allah, kada ki sare, kin ji ko? In Allah ya ba zan taɓa sarewa ba, zai na san kana tare da haka
Ni ma na ji daɗi sosai. Na kuma san cewa ke ma kina tare da ni. Allah sa shi ne fa alheri. Allah na ta gani. Ya ji mana. Allah ina son ganin ki. Kin ga Nafisa. Idan dai har da gaske kin so kuma ba ki san wacce na dan Allah ki je ki saurara abin da zai faɗa. Kin ji? Shike, na ji. Ƙarshen so. Ƙarshen so. Ai na da ci ba za ki so. Wai kai dan Allah wani irin na ta ce. Na ce maka ba na son ka. Me yana zuwa nan haku ka biyo ni hannun kofar gidanmu. Ki akan wancan gara din shine kike nema ki wulakanta ni haka. Da me wancan yafi ni? Gara? Eh. Barka zan gaya maka. Ya fi ka komai. Kuma ya fi ka tarbiyya, ya fi ka daraja, ya fi ka mutunci duk a idan duniya. Har za ka ce mishi gara ga kanan ma gara? A kakki zage a idan duniya, a idan ki dai. A idan duk duniya ne. A idan kin gaba wai zuwa ne musu da ke ko sa'insa ko san baki ba. Tunda dai akan wancan da ke gaya maka ba damuwa. Amma dai ka san ba a so dole ko? Ba na son ka sake zuwa inda nake. Ba program. Baka na gajiya, lafiya lau. Na ce Alhaji yana nan kuwa? Yana nan amma yanzu yake shirin fita. Ok, to bari an je in To a fito lafiya. Kai, wani soshe-soshe duk ba naka bane. Tijjani yan kwanakin nan fa ka canza lamarin ka gaba daya. Ka tada hankalin kanka. Me aka yi baka? Ni ne maka? Ko hajiya ce ta bako nan? To sai ka fito ka gaya mana ba duk duniyar ba inda zaka je ka faɗo wani abin da ya dame ka ba nan ba. Me yake damun ka? Ina baba wata yarinya ce naje ina son ta wulakanta ni. Tijjani? Da gaske kake za ka yi auren? Wallahi babu ni son ta nake na aure ta. Ka karaba mun magana biyu. Kana son ta daban za ka aura? Zan aura. To inda duk take kowaye babanta kowaye shi a garin nan zan je zan nemi alfarma zan nemi arziki a wurin a so aka yadda za a yi a shirya ka aure ta. Ai bukatar aure naka shi muke so. Yar gidan malam Bala ce. Wani malam Bala? Malam Bala wanda yake kake aikensa dinnan. Tijani? Ma Bala fa na so ba namu nan. Me mana aiki? Kai. Haba. In dai wannan magana ne dan Allah a bar wannan zancen. Wulakanci a ture wannan. Yariya ce mai kirki. A shirya magana kare ni da shiga cikin zancen zan kira ma Ballan da kansa ya zo nan mu daidaita magana an gama. Shige da amaka? Amaka? Karshen so soyayya da ba rabewa. Ka sana yawa waki? Da kawai ni na ganka anan ɗin. Ba babban mamaki. Ni fa abin da ya faɗa gamin hankali shi kullum gani nake kamar zan iya rasa ki. Kamar wannan ai zancen yara ne, wani irin ka iya dasa ne. To ai matan ne ku ba ku da tabbas gabaki daya. Ko dai namiji ne bai da tabbas. Namiji da zai tsaya da mace 10 in ya zo kun ce cike kadai ya fi so? To yanzu ni ga mun guda 10 da nake so. To ai ka san ba ka bari in gani ba. Amma na san zaka dan wuce in kai wanka wacce ce tana so ta haka ne fa. A wannan dai ba zance ba.
kai dai kawai. Ni fa kin san me nake so in yanzu? Allah so nake je gabatar da kaina a gidanku a kan mana magana aure. Ka ba su me abin azarbaɗi haka? Aure dai ko baka ce za ka turo ba. Ka san dama dai zamu yi. Ai za mu yi ai gwanda a ce mu. Kawai dai yanzu na san insha Allah da na isa gida zan samu magabata na mu magana ni dai a zo a wuce wurin gabaki. To na yadda amma kafin nan sai kai mun alƙawari. Yau za ka aure ni kuma ba za ka taɓa ganin wata mace ka ce kana so ba kuma ba ka ƙara min kishiya. In ka yadda to baka da sai mu ta soyayya mu haka. Dan aure zan aure ki amma ai kishiya zuwa take. O dama akwai ta kenan. A irin wani awal nake ne. Barka dai. Ban bala. Kana lafiya? Ai ina gida sai aka ce kana nema na. Watan tun ɗazu ne ma neman naka to ba a ganka ba nace to ka tafi gida kuma ƙarshen ta ba za ka samu duwa yanzu ba sai ita Hajiya take cewa a'a ta ga kayi aje a baya a wancan wajen jikin kyaure ko furadino ne ka san kai ba ka rubuta da tsatsama. Nace to duk yadda aka ko ba zai manta ba zai dawo ya dauka. Ne na ce ka so. Ma dai lafiya ko alai? Lafiya kada wallahi. Lafiya kada. Malam Bala kenan duk ka daga hankalinka. Lafiya lau ka saurara. Ba ma abin da ba wai wani abu kai ba. Hasali ma dai bari in gaya maka. Ni ne ma nake neman wani alfarma a gare ka. A waje na Alhaji. A wajen ka. Ni? Kai? To Alhaji. Farko kafin ba a ɗora wani abu. Wai yaren wajen ka an mata miji ne? Wa? Nafisa? Nafisa. A'a ai ba wata tsayayyen magana ni a wajena. Alhamdulillah. To, na yi wani karambani, na karɓe ta kaman ‘yata ta cikina. Zan haɗa ta da wannan jaririn yaran. Tijjani? Alhaji na gode, Allah ya ƙara sutura, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ji kan magabata. Alhaji wannan aini aka yi ba. Aini aka ne ba alfarmas. Kai mana Malam Bala ka ba mu ya su duk ni da ake rike da ni kamar alwala. To ne ba da mutum ai ya gama da kai. To mutum guda fa kai ma ka bayar. To kuma kai ka taɓa nuna gajiya ne da aikin gidan nan? To Alhaji ni ma da ba a gaji da ni ba kullum fafutuka ake yi a kaina. Ka gani? Saboda haka nan ba a daɗewa za a yi ba a yi ƙoƙarin yadda za a yi bikin nan cikin wannan lokacin. To masha Allah Alhaji. Sai dai da akwai wani ɗan abu Alhaji. Duna ɗan abubuwan da uba yake haɗa wa ‘ya. Shi ne. Mambala. Duk abin da za a wa ‘ya na aure. Mata su suka fi mu sanin komai. Baka yadda da Hajiya ba? Alhaji na yadda da Hajiya kamar addini. To duk abin da ake wa ‘ya za a yi mata aure ga ta nan. Malam Bala ai yar wajen ka yar wajen mu ne duk abin da ake wa ɗa na fita kunya to za mu yi mata. To alhamdulillah Alhaji Allah ya ƙara sutura. Allah ya ji kan magabata. Allah ya ƙara rufa asiri. To madalla to Allah shi albarka. Sai a je a yi mata bayani komai da komai. Kada mu zo mun yanke magana da kai. Ya zama ba batun Mariya ma tukun dai. A wajen uwa ba. Ai duk yan uwa da yan uwan uwa da me duk sai aka ta haƙe su kaji ko to ba ka ma bai maza ba dai Malam Bala sai ka shi gaskiya malam ni tun ji wannan abin ke ci na aure ta ya za a ce za a mai yarinya na auren dole a gaskiya ni dai ba za a mai yarinya na auren dole ba. Wai Hajiya Umma dan Allah me yake damun ki ne a rayuwa? Kin san fa matsayin Alhaji Bashir a wajena. Hatta a ɗaurin aurena da ke fa ba irin rawar da bai taka ba. Aka zo haihuwar yarinyar nan, me Alhaji bai yi ba. Kwandala ta fa ban kashe ba. Komai shi ya min fa. Sannan yanzu a zo manzalin da zai ce yana so ya haɗa ‘yata da ɗansa. Saboda Allah a ce za a bijire min aka yi min haka ai ba a yi min adalci ba.
amma dai sanin kanka ne yaron nan duk wani ɗabi'u na laifi ba wanda baya yi, shine shan giya, ya tara matan banza, ya tara abokanan banza, shine ƙarshe har da bindiga a hannun shi. To amma dai idan ya aure ta, ai a ɗaki zai sa ta a matsayin matarsa ko? Kuma a ina ne Allah baya shirya bawansa tsakani da Allah. Dan Allah dan annabi umma, ku gane abin da nake nufi. Kun ga mutumin nan daga lokacin da aka wayi gari alkawarin nan ya karye, to kun san fa gaskiyar zance zan iya samun matsala a wajensa. Ni wallahi tallahi ba zan aure ki ba wallahi Allah. Kin ga an wannan duk laifin ki ne wallahi. Domin tun a daren jiya da na fare miki maganan nan, na ga kin fara zumbura baki. Na san ba za ki dora ta akan hanya mai kyau ba. Yanzu haka ya kamata yarinyar nan ita za ta nemo wa kanta miji, budurwa ce fa. Ai mu ne a haƙu mu neman mata miji. Amma ba irin wannan mijin da kake tunani ba. To wai umma, Allah baya shirya bawansa ne? Yana shirye shi, amma dai ai kamata yi ka samun ma yarka uba ta gari, sannan kuma ita ma ba ta gari bace ita, za a ɗauki a bata lalatacce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, ni a gaskiyar zance wannan maganar na fara na yi ta kenan, sai dai idan canja mata uba zaki, na ni na yi kenan gaskiya. Ala lafiya. Haba Nafisa, ki kwantar da hankalinki, ki daina tada hankalinki akan wannan al'amari. Zan yi iya bakin kokarina. In Allah da wanda kike so shi za a baki, kin ji? Wallahi umma in dai aka daura min aure da shi wallahi ba zan zauna ba. Haka ma ba za ta faru ba in Allah ya yarda. Za a baki wanda kike so. Kin ga yanzu tashi ki je ki wanke idanki, sai ki je ki min shara, kin ji? Ki shiru ki daina kukan, ba na son ina ganin ki a cikin kunci wallahi. Said, ba komai ne yasa na ce na son yin magana da kai ba akan yarinyar nan da kake so. A iya shawara ta kuma abin da na hango ma, ka haƙura da yarinyar nan. Saboda TJ bai da imani. Akan yarinyar nan TJ zai iya raba ka da rayuwarka ko kuma ya raba ka da wani abu da ke jikinka, wani part naka. To ni dai abin da na hange dan Allah ka yi haƙuri da yarinyar nan, ka nemi duk yarinyar da kake so a garin nan kowace ce. Ni zan shige ma gaba in je gurin iyayenta in tun da auren kake so. Yaron nan yana son ta, ita ma tana son shi. Bai kamata a ce za ka raba su. Fatan da za a yi kai ne ma za ka shige mata, da za ka shige musu gaba a kan lamarin nan. Ke kina cikin gida ne baki san abin da ke faruwa a waje ba. TJ bai da imani. Akan wannan sai ya raba shi da rayuwarsa. Amma to na ga ai suna son juna. Bai kamata a raba su ba. Ba wai ba na son sa da yarinyar na bane. Rayuwarsa nake hangewa. Kuma da halin da ni zan shiga a matsayinsa na dan uwansa. Insha Allah babu wani halin da zaka shiga. Ni kawai abin da nake so ka muna addu'a. Wannan shine amma ai bai kamata kai kokarin raba ni ita gaskiya. Gaskiya kan wani dan iska can ai bai kamata ka raba su. To ai saboda na san juna. Na san dan iskan ne. Shi yasa ai nake son ne kokari na raba shi da ita, ya kyale masa ita. Mace a garin nan guda nawa ce ga sunan ƴaƴan mutunci wanda ya kamata ya nema ya auren sa hankalinsa kwance. To, ka kyale shi kawai wallahi. To, ni dai abin da na baka shawara ke. Kai dai ka je ka ci gaba da neman aurenta. In Allah ya yarda za a shige maka gaba. Ka ba komai a hannuna. In Allah ya yarda zan shige maka ba akan auren nan. Ni wallahi ina son ka da yarinyar nan saboda ni na ga ba yarinya ba ta da laifi. Ka je ka nemi yarinyar nan. Zan shige maka ba gaba in Allah ya yarda. Ka kyale shi da nan.
Dama kai ne ka sa a kamo ni? Ƙwarai ma kuwa. To me ne maka? Abin da nake so da kai, ka janye daga Nafisa. Kuma aurenta ka ce ka fasa. Sai in barka ka yi tafiyarka. So Gaskiya ba zan yi. Ina jin ka. Ka ce Ba zan yi. So Karshen su ku zai kwantar mu da shi a Karshen kafin. su soyayya da ba a rabewa. So sake zane jure duk sanani ba zane ya da ke ba zuciyata da taki na a daure ko barci ban so ya raba ni da ke ba na da ke zane ba ke kulawa tsoratawa zan yi farauta sun bani gyala kowa nisawa ai za a tarwatsewa a kan kitawa karshen so soyayyar da ba a rabewa amma kana ga anya ba za mu sanar da jami'an 'yan sanda ba ganin cewa ga halin da yake ciki kada daga baya kuma wani abin ya zo ya biyo baya. Ba za a yi haka ba. Yana da kyau mu tsaya mu ga jikin nasa ya dan farfado. In aka sanar da jami'an 'yan sanda maganar za ta iya zama babba. Amma in jikin nasa ya dan farfado mu ga jikin nasa yanda zai. In ya so sai mu san yanda zai. Wannan ma shawara ce. Hakan ya kamata a ce mini. Sai mu jira mu ga zuwa anjiman ko da abin da zai biyo bayan. Amma ina gani wucewa zai saboda haka idan zuwa anjima haka na iya dawowa. Sai mu ga yadda jikin nasa zai kasance. To shikenan ba damu. Ni ma bari in dan shiga dan watsa ruwa sannan in zo in da dan zauna kusa. To ba matsala dakta. Okay. Nagode. Allah ya sa an dace. Wallahi ban same shi ba. Duk gurin da ya kamata in duba na duba kuma wuraren abokansa da yake zuwa duk na jajje wallahi bai baya can. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun da ka fita hankali na a tashe yake a gidan nan. Tunani na ina ya je? Saboda gaskiya abin ya bani mamaki. Yau kwana uku a ce na nemi Said na rasa. To ka je ka samu Malam Musa kuwa? Akan a taimaka maka roƙon Allah? Gaskiya ban je ba, wannan ma shawara ce. Gaskiya wani ya kamata ka je. Amma yanzu ina ganin can din ya kamata. Gaskiya ya kamata ka je don hankali na gaba ɗaya a tashe yake wallahi. Ba komai bari in je in same shi. To Allah ya bayyana mana shi. Ubangiji Allah ya bayyana mana shi. Allah isa lafiya. Bari in je in same shi. To shikenan. A da lafiya. Dan ni dai wallahi tallahi na gaya miki. Wallahi. Ni na haifi abada. Kuma abin da na ga dama shi zan yi da ita. Ke dakata, da kai da kaya mallaka waye. Ai mallaka wuya ne.
ko? Haka ne, amma gaskiya mai gida babu yanda za a ce an ɗaura auren yarinyar nan ba ta so. Ta yaya ma za a yi mata auren dole? Yanzu fa ba a yayin auren dole, kuma ni ma fa ina da iko a kanta. To amma duk ikon ki dai ai baki kai kamar ni ba. Tunda da ke da ita din duk gaba ɗaya sai yadda na so zan yi da ku. To bari in gaya miki. Wallahi akan wannan in kika matsa to ke ma ranki zai baci. Allah kuwa na gaya miki. Gaskiya ni dai ba zai yiwu ba. Babu yadda za a yi yarinyar nan auren dole. Kin ga ni dai na faɗa miki. To ta yaya ma za a ce za a yi yarinya auren dole? Yanzu wa ke yayin auren dole? Ai yayin da ne. Gaskiya ba zai yiwu ba. Aba Nafisa, yanzu in baki rufa min asiri ba, waye zai rufa min asiri? In ce na riga na ba da ke, amma a zo ki dakata waɗansu masu ziga. In baki bu umarni na ba nawa za ki bi. Abdul. Gaskiya ne baba, gaskiya dai wannan abun duba ne. Ya kamata Nafisa ki duba. Kin ga dai alhajin nan shi yake ɗaukar ɗawainiyar gidan nan, shi yake mana komai, sannan da makaranta shi yake biya mana. Ke ma shi ya biya ke gama, kuma sannan ya zaka shi yake biya min ne. Ya kamata ki bi umarnin baba. Kuma Nafisa, ke fa ta zamani ce, ba kamar mahaifiyarki ta da ba. Da iliminki, kuma yanzu duk karatun nan da kika yi Nafisa, ƙwandala ta babu. Duk Alhaji Bashir shi ya ɗauki nauyi. Har Allah ya baki karatun nan yanzu ya zo ya nemi alfarma a wajena tsakani da Allah. In amsa masa, sannan a zo a ce wai wannan magana babu ita. Ki bi umarnin abba kin ji? Shikenan abba. Tun da ka ce zan mu baka. Yawwa. Yanzu abin da nake so da ke, Nafisa. Tashi ki je ɗaki, kuma ko da mahaifiyarki ta dawo ba sai kin gaya mata wannan abin da muka tattauna ba. Kin gane? Allah miki albarka. Da akwai kuɗi da Alhaji Bashir. Karshen so soyayya da ba rabewa. Malam, yanzu nan dama nake neman ka, na dudduba ko ina ban ga Nafisa ba. Ban san kuma inda ta tafi. Ai kowa ma ina ta tafi aikin fi kowa sani. Ban gane ba. Ba tare take da ke ba? Ko tare take da ni? To amma malam ya kamata dan Allah a je a dudduba ta. Duk inda aka san za a same ta a dudduba ta, saboda halin yau ake. Ni na tura ta? Ai kuma menene ke kika ja? Amma dai ya kamata dai idan abin ya gagara, ni sai in ɗauki mafina in je sai in. Ki je ina? Wallahi kin ga nan da can in kika taka da sunan neman wannan yarinya, wallahi ranki zai ɓaci, kuma ban yafe miki ba. Wai na gaya mishi cewa Nafisa ne ban ganta ba. Shi nan ce a taimaka yanzu ya je ya samo ta. Idan ba. Wallahi idan ni tun safe wallahi. Da kaya ko kuma babu kaya ko aka tabbata. Ni ban ma san fitar ta. Baran jin duwa take ne. Ko yake zo na bakin mutane. So Wallahi yarinya nan ce Nafisa.
yanzu umma take gaya mun wai bata ganta ba. Kamar ya ba ganta ba, tana cikin gida. Ai ni na fi minti 20 a nan ban ga ta fito ba. Ai an duba ko ina ba ta. An duba ko ina ba ba? Kwarai kuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina ta tafi? To wai san. Kuma kaga dai ta daina zuwa makarantar boko ballanta na a ce ta yi sammako ta tafi makaranta. Kaga ba ni aron waya kuɗi dai. Waya ta? Ba ni aron. Ka. A'a ba ita zan kira. Okay. Ta ita za ka kira wa. Salamu alaikum. Alhaji barka da asuba. Lafiya lau. Haka ne. Wallahi Alhaji yarinyar nan ce Nafisa ba a ganta ba, babarta take gaya min wai ta bar gida ba ta ganta ba. To Allah bayyana ta. Wallahi Alhaji. Haka zan ce. Allah bayyana ta. Haka ne. Bata je gidan ba? Ya kashe wani. Bata je gidan ba kuma? Ta ce. Ko dai ita ma ta yarinyar nan fa ina jin fa ita ma fa ta tafi yawon bariki ta je ta ji daɗin rayuwar ta ne fa. To yarinyar nan ina ta tafi? Ai ana zuwa sabon gari za a ganta wallahi. Ya dai Alhaji lafiya? Wai kin ji? Bala nan namu Bala na so ba. Shi ne zake gama cewa ai yariyar nan an neme ta an rasa ta bata. Yanzu ma zai je gidan rediyo ne ya sanar da su a sanar inda za a je a nemo ta. Sun tura ta dai. Sun ɓoye ta ba sa bukata auren. Allah. Kaɗai zance. Haba malam Bala. In ban da karanta sai da aka gama kashe kuɗi aka gama komai ya san bai isa da gidansa ba ya ce ya bayar? To ko yana so ko baya so tun da yadda sai an ɗaura wa yaron na aure da yarinyar nan. Magana kashe kuɗi duk ba shi bane ya dame mu. Mu faɗa a ce bai yiwu ba shi magana kana tare da mu. Shi malam Bala karamin mutum ne. Tukurin ya waki. In rantsuwa za ki je ki yaran laki rantsi auren nan sai an yi shi. Insha Allah kwarai kuwa. Wannan ai karanta ce. Har bai san ta ba sai ya tasa. Ba karamin mutum sai ya yi karanta. Na da ke zane baki kulawa ba mai ja da ni a kan kitawa na tsaya ne zane tsoratawa zan yi farauta san ba ne gyala kowa ne tsawa ai za a tarwatsewa a kan kitawa ƙarshen so soyayyar da ba a rabewa. Nafisa, na so a ce kin kwana mana, amma daga zuwa a ce za ki tafi? Wallahi tun kafin ki dawo nake ta fama da ita akan ta bari ko zuwa gobe ne sai ta tafi amma ta dai. Kin ji? Umma da Allah ki haƙuri. Wallahi da ma akwai inda na je ne shi da sa na biyo ne. Amma idan na koma karki da mu zan dawo. In na dawo ma har sai kun gaji da ni. Dan ba zan tafi da wuri ba. Idan za mu gaji da ke. Nafisa, haba, ai ko zama za ki mana dindindin ba za mu gaji da ke ba. Ma matsala umma, akwai dalilin da yasa na ce zan koma. Wallahi ita ma kawai faɗa take. Kiji, ki dana min irin haka. Na ce ba zan zo ba ne? To zuwan zaki? Me zai hana ni zan zo umma. Umma, bari mu tafi sai na dawo. Kuma to bari na raka tashan mota. To shikenan, Nafisa. To Allah ya tsare. To shikenan. Amina zo mu tsare. Ko in ta ki ja ko? Dan na ga ma rubuwa ki. Yauwa kin ce mu
da yayi ki. Amma me yasa tun lokacin da muna makaranta ba ban labarin shi? Da muka fito kike zance ko dai ka ce ki da makaranta. Ba haka ya mun kama da wani ne a unguwar. Dan in ban da shi sunan shi Yazid. Kuma kin ga mu yanki dadi domin da zan ci kamar su ta. Assalamu alaikum. Umma. Wa alaikum salam. Barka da aiki. Yawwa sannu. Har ka shigo? Ai wallahi. Me kuma ake dan dafa mana? Kai Amina ce nace ta dan dafa mana abincin da zamu ci. Wallahi ɗazu na ga wata baƙuwa ta shigo gidan nan wai baƙuwar waye ne. Allah sarki Nafisa ce. Wallahi aikanta akai ta ce bari ta taho ta gaishe mu ni da Amina. Wallahi a yarinyar tana da kin. Tana ɗaki ne ko ta je wani wuri? Lafiya? Lafiya lau. Ta koma gidansu. Dama shigowa ta yi. Ta tafi? Ta tafi wallahi. Wai lafiya kuwa? Lafiya kalau umma. Bari dan je nayi wani mantuwa. To. Karshen so soyayya da ba. Ranke daɗe, ya za ki zo ki tafi kuma ki tafi da ajiyata? Ajiya kuma? Mana. Akwai abin da na zo yi gidanku. Kuma sai na yi bincike na gane abin da na zo yi ba hakan ba. Shi sa kawai zan tafi. Wannan wani abu ne kawai baiwar Allah. Maganar doguwa ce amma bari in gaya maka. Kai na biyu saboda kai kama da saurayina. Amma kuma sun kashe min shi. Sai na je gidanku na bincike sai kuma suka gaya min ba kai bane. Na haka ni ban iya zama a gidanku. Ni ma zan koma gidanku. Wannan ai wasa kike magana ki ai ba gaskiya a cikin wannan lamari. Gaskiya ne na gaya maka. Kin tabbata? Na tabbata. Yanayi komai da komai na irin na sauro. Abin da ya bambanta gemu saji shi kadai ne ya bambanta amma kaman kuɗi. Well, dama ni ajiyar da nake so in faɗi kin tafi min da ita sanki ne kama ni kuma shi ne. Dan Allah ka yaƙuri saboda har yanzu damuwar take raina bai fita ba. Saboda haka Nafisa. Na? Allah ya miki albarka. Amin. Amma hankalin da ya tashi wallahi. Kuma mun gane kuskure sakamakon tirsasawar da muka yi miki. To tunda Allah ya juyo hankalinki babu damuwa. Ki kawo wanda kike so din. In Allah ya sani zan bashi. To abba na gode, abba kai hakuri. Dan ba ku kai kuskure ba ni ce ne kuskure da har na tafi na barku. Kuma dama na zo da wanda nake so idan yana waje. Au, tare kuke? To yanzu abin da za a yi. Ki je ki ce musu turo magabatansa. Kin ji ko? Shikenan abu zan ga yawo. Ki ce turo min magabatansa. Yanzu zan je da shi. Gaskiya ne, ta albarka. Ai gara a yi abin a gama ko? Gaskiya kam. Kowa hankali ya kwanta. Haka ni wallahi. Shikenan kin ga sai ki je ki gaya mishi sakon mahaifinki sai ki dawo. To amma bari in je in dawo in yanka miki salad. To shikenan. Kin ga haka ne yayi kyau. Haka ne. Allah kyauta. Amin. Shi yasa aka ce addu'a duk wanda ya rike Allah wallahi ya rike ya dafa babban bango. Wallahi kuwa aikinsa ba zai ɓaci ba. Allah shi ne abin godiya ni ma wallahi lokacin da na duba aka duba duk inda aka san za ta je ba a ganta ba kaga tashin hankalin da na yi ba. Ogatije kana ina? Wallahi Ogatije wannan sai din wallahi bai mutu ba. Yanzu gashi nan sun fito daga gidan su yarinya sun biyo kan layi. Kana to yanzu za ku haɗu da su. Sai ba. Allah ya yi sai an kashe ka.
su ne wanda suka kashe Sahid. Shege dama baka mutu ba? Lalle taurin ranka yayi yawa. Ina nan da raina ba mutu ba. To za ka yi mutuwar gaskiya yau. Mu gudu. Ku afka masa. Mu gudu za su cutar da kai. Dan Allah ku bar shi. Sai dan uwana dama baka mutu ba dan uwana dama baka mutu ba kaga yi hakuri na ji yanda suka ce za su je yi hakuri na ji yanda suka ce za su kai ta yi hakuri tashi mu tafi yi hakuri uwana sai dama baka mutu ba sai Allah dan annabi a taimake ni wallahi abin nan naje na nema wallahi sun yadda wai yarinyar da ta tubure yan uwanta sun tubure na rasa ana zuwa man bala ca suka ba za su yi a wannan wata ba sai yawan lokaci suka ce su wala gaba ɗaya suka ce a'a na fuskanci matsala a gidan nan ba ta wasa ba wallahi Annabi a taimake ni dan Allah dan annabi an da wata alfarma a nema amma ba abu da wannan ba shi ba komai yanzu ka daina kuka ko mamala ka taba jin na ce na ce a ba ka taba ji ba ko ka taba faɗa to akan ka kuma zan faɗa ba to ina nan yadda nake mama bala a je a shirya gida ka shirya gidanka amma aure sai an yi shi ba zan kuma ƙara ko kwana guda ba duk duniya faɗa ba kuma kana gida na kala ƙarƙashi na muna ta da kai ko kanka annabi zai amfani ba ka je can kai musu wakili da zai amfani to ba sa ta ci hankali Alhaji wai lafiya nake jin alamun kuka a cikin falon kai da mutumin naka me faru wai ke ji nan ya zama abin da ya sa shi kuka yanzu gaba daya nan yanzu sami ni yanzu da iya zaman ido wai ya zo ne magana auren nan a san yadda za a yi a rushe magana aure duk ta ko ƙara kwanaki suka yi sai ce wai ai ba matarsa ce ta ce kada a yi ubancan wannan wace irin magana ce ta karanta bayan ya sa sai da muka gama kakkashe kuɗin mu a gama komai zai sa mu zama ƙananan mutane ai ko bai isa ba in zai je jajirce zan namiji a gidansa ya zama namiji zancen aure babu fashi kuma Allah sai ka kyale shi da ban dake shi ba a ba zancen duka ba ka tirsasa shi da ya tirsasa gidansa a ba za ka rike shi ba yaro karami ba to ai duk abin da ke faɗa nan ni nawa ya haifi naki magana kin fa sani da kyau to Alhaji a to a dage masa gaskiya haka dan ba fa zai yiwu ba dole sai ya daura to zai samu zama kana mutane ba shine yake kuka wannan kuma ai zancen banza yayi kuka to sai dai matarsa kuka ta hana shi magana aure ba ni wannan ai zancen banza ne wani ya haka ha ana da wani alau ya jikin naka alhamdulillah amma dai jikin yayi daɗi ko to wai sai daman kana nan a rayuwa ka mutu ba maganar doguwa ce amma bari in gaya maka kai na biyu saboda kai kama da saurayina amma kuma sun kashe min shi sai na je gidanku na bincike sai kuma suka gaya min ba kai bane
Na haka ni ban iya zama a gidanku, ni ma zan koma gidanku. Wannan ai wasa kike magana ki ai ba gaskiya a cikin wannan lamari. Gaskiya ne na gaya maka. Kin tabbata? Na tabbata. Yanayi komai da komai na irin na sauro. Abin da ya bambanta gemu saji shi kadai ne ya bambanta amma kaman ku. Ina raye ban mutu ba yaro. Kai wayannan azzalumai sun so su cuce mu wannan. Rashin ka abu na ai matsala ne a tare da ni. Sannu. Yaya? Wai da Allah ina suka kai Nafisa. Wallahi lokacin da suka tattaka ka din nan suka dauke ta a mota suka tafi da ita. Wallahi ka san inda suka kai ta? Na san yanda suka kai ta. Na ji yanda suka kai ta. Ina suka je sun kai ta? Can railway na namu na nan tashar jirgin kasa. Nan naji sun ce shi mai ogan nasu ya ce su dauke ta su tafi da ita. Shikenan. Zan je railway. To amma ka san abin da nake so da kai? Ni da a tunanina kai ya kamata ka bar yarinyar. Ni ana wa tunani. Saboda me saboda kaga su rayuwar ka suke ne. Da abin da na so ka ban musu ita su je can su karata da ita. Haka ne yaya. Amma ni dai kawai abin da nake so ka bar nan aure yarinyar. To da dai tunanin da dai ka ban musu ita kai ka hakura. To amma tunda abin ya zama haka mu je gida in dau mashin ina in baka ka je ka to da yarinyar. Abin da za mu yi kenan. Na goyi da bayan ka. Yawwa, na goyi da bayan haka.
Sake zane jure duk sanani ba zane ya dake ba zuciyata da taki na daure ko barci ban so ya raba ni da ke ba na da ke zane ba ke kulawa Karshen so soyayya da ba rabewa. Sake zane jure duk sanani ba zane ya dake ba zuciyata da taki na daure ko barci ban so ya raba ni da ke to alhamdulillah mun gode wa Allah kai kuma mun gode maka gaskiya ka saboda halin da ake ciki Allah ya kawo waraka gaskiya ne amma wallahi wannan yaron gaskiya ba shi da mutunci haka kawai dan mace ta ce ba ta son ka sai kai ta kashe kashen rayuka idan wannan ba ta son ka sai ka koma gurin wata ko to a yanzu kuma sai dai a yi wani zancen amma wannan an wuce shi tun da yana hannun 'yan sanda gaskiya ne Allah mun gode alaikum amin alaikum sana sallama da Nafisa waje ana sallama da Nafisa waye ke neman ta wasu mutane wasu kuma kaga je ka ce su shigo na gida za a kai ka ce wasu wai su shigo bayan baka san ko su wani ne ba umma ai mutum a gidansa sarki ne ko ma su waye za su in mana a cikin gidan nan ne duk da haka amma dai ya kamata ai ka duba Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Shigo. Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Said, dama baka mutu ba? Ban mutu ba na. Dr. Ali? Na? Kana nan kuma baka dawo guri na ba? Ku yi haƙuri da kawai. Dama na yi muku karya ne akan abin da ya faru tsakanin da shi sai A'a, ba kai za gaya musu ba. Abbadan Allah ka yi haƙuri. Na ɓoye muku ne, saboda ina son ku gaggauta min aure da shi. Ba na son ku aure abin wancan dandamu, amma ba shi ba ne. Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Yanzu ba lokacin kuka bane ba. Daman yayin Said wato yayi Usman duk ya gaya min abin da yake faruwa. Yanzu daman ba na zo bane don wani abu ne, na zo don in nuna sadaukarwa ta ga Said.
dama ni akwai wadda take sona ba na sauraron ta. Karshen so soyayya da ba rabewa. So sake zane jure duk sanani ba zane ya da ke ba zuciyata da taki na daure ko barci ban so ya raba ni da ke ba. Na da ke zane ba ke kulawa tsoratawa zan yi farauta sun bani gyala kowa nisawa ai za a tarwatsewa a kan kitawa ƙarshen so soyayyar da ba a rabewa. Abokina gani mana ina jiran ka ina wajen. Ina wajen ina jiran ka. Sorry. Na san na tsaya ne wanka nai ne sai yanzu na. Ba da mu. Ba ita ce yarinyar da kamara ba. Gaskiya ya kamata in jin bata. Ya kamata dai dan ko ni abin da nake tunani ke. Da Allah da saki dan ba ki hakuri akan abin da ya faru ran nan. Wallahi ni kaina sai da ne zo ne abu kuma nake da nasu. Allah sarki ai ya riga ya wuce ba komai ba matsala. Da Allah ki hakuri. Kisan jiya kwana yana tunani. A haba. To ai ba komai normal. Wai da ma unguwan nan kuke? Wallahi nan unguwan nake. Ke fa? Ina unguwan nan nake a can baya. Da Allah in ba za ka dawo ba. Ka bani ba ka sai. Bana. Shi ke ba da 0-0. Za mu gani waya ko? So ya samu masauki shi kenan idan daki zuciya ta ne bata nan. Da so ya samu masauki shi kenan idan daki zuciya ta ne bata nan. Zan tabbatar da muke duka muradina ki gaskata. Zan ambata miki karki ci fuskata ki bazata. So ya taɓa mini rai duka hantata ya ki fita. Sannan idan na rufe na ki furtawa bugun da zuciya ta yi mini shi kenan. Zuciya ta ni na yi matakin horo.
tuni ba ta nan. Jarumi, jarumi. Jarumata, zo kin yarda da ni. Da so ya samu masauki shi kenan. Idan da ke zuciya ce da bata nan. Soyayya ce sanadina, san ban zo laƙanina. Jininki ya bi jikina, rashin ki zan rasa kaina. Ni ma ina son kwana, bana ganin ka gabana. Ga san ka ya bi jikina, da safe yamma da rana. Ƙaunar da na yi miki gaskiya ce, na bayyana miki karki kauce. In ba biki na ce zana zauce, kalmar ki na rike tambari ce. Suna da matsala karki bance, kalmar da na yi miki san kike Da so ya samu masauki shi kenan. Idan da ke zuciya ce da bata nan. da so ya samu masauki shi kenan. Idan da ki zuciya tuni ba ta nan. Da so ya samu masauki shi kenan. Idan da ke zuciya ce da bata nan. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Ina yi. An yi lafiya? Ya gida? Da Allah ka yi haƙuri, ka ga ban fito da wuri ba. Kuma ce ta ɗan sani wani aiki. Ba matsala. Dama ba komai bane kawo ni. Na zo ni sallama ne. Domin kin san course da na zo na gama. Zan koma can Kano. Dama kwas ɗin ka na tafiya ne? Ai dama ni na gaya miki ni likita ne. Oh. Shi ne na zo in miki ban kwana. To shi kenan. Amma gaskiya ni ban ji daɗin wannan tafiyar naka ba. Amma kar ki damu, ina tare. To dama da akwai wata magana da nake so mu yi da kai. To kuma sai ga wannan tafiyar da ka zo min da ita. Amma ba matsala, za mu yi waya. Ni sai in shaida ma duk me ke ci. Yanzu haka ma abokina yana jira ni. Ki gaishe da su umma. Ya yi fata. Allah ya sauke ni. Sai in koma mata in je in aure ta. Ba ni ya kamata in aure ta ba, kai ne ka fi cancanta da ka aure ta. Kai haƙuri, idan ne magana ba na canza. Haka ne, amma ina ganin sai dai idan kai ma za ka amince a wani abun da zai kawo maslaha, kai ka auri kan mata. To ai ba zai yiwu ba sai in har ta amince da soyayya ta. Yaya na bai taɓa sani abu mai ba, saboda shi ne ya zame min komai bayan rasuwar mahaifiyata. Don haka na amince. Kai alhamdulillah, in dai haka ne na ji daɗin wannan magana. Sai dai ina so a yi min wata alfarma guda ɗaya. Ina so a haɗa lokacin auren, a sa rana lokaci ɗaya a yi auren tare. Gaskiya ne. Haka ya yi kyau. Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin amin. Allah ya sanya alheri. Amin amin. To, ba komai. Dama haka al'amarin Ubangiji yake. Idan cikuɗa murɗa ta yawa, to sai kuma Allah ya shigo cikin lamarin sai a samu waraka. To alhamdulillah da an shafa da tashin gashi kuma Allah ya kawo mana warwarewa al'amarin cikin sauƙi. Allah mun gode maka. Wai shi wannan daga ina ya zo? Na ga ya kama da ƙanina. Ai karka damu, shi lamarin Ubangiji a ba yadda baya ikonsa. A wata ƙasar ma sai ya yi mutum
iri ɗaya kai kana nan shi yana can barantana kuma ga yawon da waje wannan dai ba mu da abin da za mu sai dai ne wa Allah godiya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati baba karshen so soyayya da ba rabewa sai ke zane jure duk sanani ba zane ya da ke ba zuciyata da taki na daure ko barci ban so ya raba ni da ke ba na da ke zane ba ke kulawa tsoratawa zan yi farauta san ba ne gyala kowa nisawa ai za a tarwatsewa a kan kitawa karshen so soyayyar da ba a rabewa so soyayya da ba a rabewa karshen so soyayya da ba a rabewa